في المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين فسبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد يا مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقرأ جدد وجرم الله سبحانه وتعالى daidai da mu wannan yini mai tarun albarka yinin juma'a wanda ya daidai da 2 ga watan 12 watan zulhijja yau shekarar hijira a musulunci 1443 daidai da 1 ga watan 7 miladiya 2022 barkan mu da kasancewa cikin wannan masallaci namu na Usman bin Affan wannan unguwa ta mu da kafi bai fasa fadar jihar Gombe domin ci gaba da tafsirin alqurani mai girma wanda muke bibiyar sa a wannan yini kuma irin wannan lokaci kuma a cikin wannan masallaci nawa mai albarka idan masu bibiya ba su manta ba muna cikin suratul bayyina Allah ta'ala ya ba mu iko mun karanta daga aya ta 1 zuwa aya mai number ta 4 yau zamu tashi aya mai namba ta 5 ayata wannan sura mai albarka suratul bayyina ko suratul lamikun kafin mu jiga karatu muna karewa Allah godiya da ya biya wa alaran mu lafiya yau gashi nan har ya samu damar zuwa gun karatu bisa jarrabawa da ya tsinci kansa a ciki yan kwanakin baya to muna addu'an Allah ta'ala ya sa kafara ne ya sa kuma da abin da ya tsare muna ƙara addu'a Allah ta'ala ya tsare ya kiyaye na gaba da mu da shi duka Allah ta'ala ya tsare rayuwar mu da mutuncin mu da iyalan mu da dukiyoyin mu duka muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu ya ba mu kariya daga gare shi kuma kira na 2 kada a manta muna cikin 10 masu albarka 10 farko na wannan wata Zulhijja da kan ci sako mafi sau ya gabata a kudubar juma'a wanda an jawo hankalin al'umma akan adagi a san irin yanayin da ake ciki ba yanayi bane na wasa kada mu yadda mu bata lokacin mu a shirme da abubuwan da ba su da amfani yi kokarin riskar abin da muka riska a wannan kwanuka kafin Allah ta'ala ya ikon su shuda inda za su shuda ne ta marumara sahab kamar wulkawar gajimari za su wuce saboda ka mu dagi wajen neman kusanci ga Allah da dukkan abin da Allah ta'ala ya hori mana masu dukiya su yi da nasu masu ilimi su yi da nasu masu ƙarfi masu hikima masu mulki kowa dai ya kama abin da ya kama domin neman kusanci ga Allah subhanahu wataala Allah ta'ala ya karba mana ya ba mu ikon dagewa a cikin wannan kwanuka kuma ya sa mu yi adace ya ba mu arzikin yi da ikhlasi kuma Allah ta'ala ya karba mana Allah ma za mu tashi wa ma umiru illa li abdullah bismillahir rahmanir rahim wa ma umiru illa li ya'budu allah mukhlishina lahu ad-din hunafa حنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة وذلك دين القيمة آية اللي تجبت الله ينبع ملاباري سو أهل الكتاب يهود النصارى بصر الرب تكين الدين سبا سو ابن غسكيا دا مسلم تيزو إلا من بعد ما جاءتهم البينة sida hujja tazo musu albayyana hine alhujjatul wadhiha bi maji'in nabiy sallallahu alaihi wasallam li'annahum arifu bi na'atihi min kutubihim wa afwahi ulama'ihim domin sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kamanninsa a cikin littafan su da kuma bakunan malaman su amma falam ma ja'ahum ma arahu bi kafaru bi fala'anatullahi alkafirin a lokacin da manzon Allah ya zo bayan sun san shi da kamanninsa ya suka kafirce suka ƙi su bi shi kuma la'antar Allah ta tabbata ga kafirai Allah ya tsare saboda haka duk wanda ya bata ba wai
ba a gamsar da shi da hujja bane. Duk wanda ya aikata sako da zunubi hatta a yanzu a cikin wannan al'umar ba dan wai ba a gamsar da shi da hujja bane. Dukkan wani mai zunubi mai sako ya sani akwai hujjoji da yawa da suna kansa an kaba masa su. Sai dai ko halaka ta kaddara ko kuma ce dan yirin jayi shi. Amma babu shakka Allah ya gamsar da bayansa da hujjoji mabayyana. Liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Wanda zai halaka ya je halaka da dalili ba dan ba a gamsar da shi ba. Haka nan wanda zai rayuwa mai kyau ya nemi aljanna ya rayu irin wannan rayuwar ba dan an karanta mai dalili da hujjoji ba. To su wancin ahlul kitabi ba su bata ba, ba su kibin manzon Allah ba dan karancin hujja, a'a sun yi amma hujja tana kansu. Illa min ba'di ma ja'atul bayyin. Sai kuma Allah ya dawo da kitabi game da al'umma ta musulunci al'umar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma umiru ba mu umarce su ba, wannan wawu din wawul jama'a ne domin Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon duniya ne gaba daya. Yasa a wani hadisi yake cewa ba wanda zai ji wannan da'awar wanda manzon Allah ya zo da ita, bi yahude ne, a'a ba nasare ne, a'a ba majusi ne, indai ka ji da'awar ko ba kai imani da ita ba to manzon Allah ya ce sai mutum ya zama dan wuta. Yasa manzon Allah manzon duniya ne gaba daya. Shi yasa daga cikin shidan da yace fudiltu bi sittin an fardanta da abubuwa guda shida, lam yuti hunna nabiyyan qabli, ba a bawa wani annabi da yazo kafin zuwa na ba. Daga ciki akwai ni an aiko ni zuwa ga duniya gaba daya, sauran manzanni kuma suna da eriyoyin su. Madina akahu Shu'aiba, Adin akahu Huda, Samuda akahu Musaliha. An fahimta duk waɗannan suna da eriyoyi kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a Qur'ani. Amma Allah ta'ala da ya tashi faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an, ka faɗa wa duniya inji Allah ni manzon Allah ne na duniya gaba daya, dukkan ɗan adam da aljani to manzon Allah manzon sa ne. An fahimta wannan. To shine wa ma umiru, dukkan al'umma gaba dayanta ba umarce su ba illa li abdullah. Aywa ma umiru fil qur'an inda maji'ar rasul sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya zo da alqur'ani wanda suka yi imani da shi, sun yi imani da shi, to su wanda suka yi da za su yi addinin to ga doka na akan su. Addini ba da san zuciya ake yin sa ba, addini kuma ba da ra'ayi ake yin sa ba, addini da dalilai ake yi, dalilai kuma masu kwari. Duk wanda yayi ta zai yi addinin to Allah ya sa mai sharuɗa da dokoki. Addinin naka da ibadar taka ba za ta karɓu ba har sai ta gwama yi dan Allah a cikin ta. Wa ma umiru illa li abdullah mukhlisina lahuddin, ai an ya abduhu mukhlisina lahuddin min ash-shirki war-riya wasa'irul a'malu allati tubdilu a'mal, sai ka tsarkake aikinka daga shirka da gariya da kuma sauran ayyukan da suke ruguza aiki. Me yasa Shaykhul Islam Allah ta'ala ya ji kansa da rahama yake cewa daga cikin shurudul qabulul amal akwai al-ikhlas wal mutaba'a, ikhlasi da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sune sharadin karbar aiki a gun musulmi. In dai kana so aikin kai karbu to sai ka samu wannan abun guda biyu, kayi dan Allah kuma ka bi manzon Allah, kayi dan Allah kuma ka bi sunna, wannan shine aikinka ana sa ran Allah zai karbe shi. Saboda haka duk aikin da aka yi babu ikhlasi ya ƴan uwa to aiki ne ya zama haba'an mansura, Allah ba ruwansa da wannan aikin. Ƴan uwa masu da'awa suna ta biya ne, mutum ne ya tara talakawa mabukata zai musu sadaka ta abinci ko kosai ko kunu ko waye, sai an zo ana daukan sa awai ana dora wa duniyar su. Ai alhaji wani iya sadaka yau iya bawa miskinai da fakirai har zakka ma har ma ce har zakka, a sa mutane a layi a dinga kokuwa ana targada wani ana jefa wani a kwalbet, wai dole sai an nuna duniya kuma ga hinan alhaji wani yau iya zakka ko alhaji wani yau iya sadakar kunu kunu banza kunu mutu. Allah wallahi akan kunu kuma zaka zo ka sa mutane a layi me ya ce?
duk gashi nan abubuwa ba su kai sun kawo ba amma mutane sun ki su yi ikhlasi a kansu sun ki su yi dan Allah din wanda ya raba kunu a boye dan Allah yafi wanda ya raba naman kaji da naman shanu tsilada abun Allah in dai kai wannan dan a gani in dai kai dan mutane shi Allah baya buƙatar aikin sa da ake dan shi ya gwamace da baya buƙatar a cikin hadisul qudsi manzon Allah yace Allah yace ni ne aganin shiraka an shirk ni ne mawadaci game da hada ni da wani duk wanda ya min aiki ya hada ni da wani to shikenan na bar shi da wanda ya hada ni da shi din yaje ya baci sakamako Allah ba ruwansa idan ka hada shi da wani cikin aiki Allah ba ruwansa ba abin da zai ma to daga mu kiyaye yayan uwa yanzu ga ibada nan ta udhiya ta lai tana zuwa gaban mu ka kiyaye wallahi ka kiyaye wansu da yawa za su yanka su ci nama ne kawai amma in kai dan a gani ka dau hoto ka tura wa duniya kayan ka bijimi ko kayan ka wani rago uda ko wani wane ne kuma kai dan a jama'a su gane ah ai wani ya yanka kaza to shikenan bakin ladan ka ya kare ki wallahi summa tallahi baka ladan a gaban Allah mu dage ikhlasin nan iya da muhimmanci kuma idan kana so ka koyi ikhlasi malamai suna cewa ka koyi yin ibada cikin dare kamar lafiyar wani lokacin iyalin ka ma ba sani baka tashi kai alwala ya kama sallah ba wanda ya sani daga kai sai ubangijinka to wannan iyasa dan adam ta a rana ma ayi ni ya koyi ikhlasi da Allah ka koyi boye aiki kai azumi a ce ba wanda ya sani na nafila a ce iyalinka ma ka tayi da safe ka ce kai kafi da abincin safe kana ajima na rana aika maka kasuwa ka ba almajari su shi magabata haka suke aikin ibada hatta iyalansu ma lokacin koyo suke tunda Allah da kai dan shi ya sani amma kai abu ka zo ka dinga yawo kana fada wa mutane wani ya na ganka ka wallahi ka san azumi ne ka san yau alhamis sai wallahi kuma duk alhamis wallahi ka san alhamis ka san litinin ba sabari na to ka basu wannan aiki Allah ka basu wannan in dai kana yi dan ajin ne ka riga ka basu wannan saboda ka ikhlasi iya da muhimmanci kwarai da gaske domin duk wahalar ka cikin aiki da kai in dai babu ikhlasi ya zama haba an mansura aikin ya zama shirme aikin ya zama bashi da wani kima a gun Allah subhanahu wataala an fahimci wannan da kyau ko mu dage ya yan uwa mu koyi ikhlasin aiki mu koya wa kanmu mu dage wajen yi dan Allah din duk aikin da aka yi ba ikhlasi ya yan uwa ina ƙara nan na ga muku ina faɗa muku wallahi aikin nan ba za a samu ladan gun Allah ba diddadewa ana yi kuma duk wahalar da aka yi aiki tunda ya ce wa ma umiru illa li ya abdullah mukhlisin lahu din ibadar ba ta zama ibada agun Allah sai an samu ikhlasi yi dan Allah bayan riya da ta zama kamar ruwan dare agun wa an su daga cikin musulmai ai abu kaza dan aji kai da kaga wani ka san abin da yake yi zaka iya zaton cewa ba dan Allah yake yi idan wani da wani suna zai ga yafi azama yafi dagewa amma an wani da wani ba sa nan sai ga shikenan ba ruwa san lokacin ma ba zai zo ba saboda ka irin wani hatta a cikin addini hatta a cikin da'awa ya shigo cikin wannan hatta wa su a lokacin ajan sallah a cikin da'awa duk ya shigo cikin wannan wani sai ga in ba wani wanda yake jin nauyi ko wani kaza din sa sai ga in baya nan ko baya gari ko ba ga gaba daya abubuwan sa sun ya baya amma in da wani sai kuma yayi kokarin azama ya abunna saboda ka irin wannan mu kiyaye Allah ta'ala in ya sa doka ba ruwansa da wani duk dokar akan mu take gaba daya mu yi kokarin jaddada ikhlasi bayan wannan wa'ansu irin musibar da take yawa kansu kuma akwai sum'a ita ma suna tafiya ka fada da riya da riya da sum'a ita sum'a shine bayan kai aikin ba ka gama ka zo kuma kana bada labari ita kuma riya ana cikin aikin kake kokarin ka nuna wa mutane kana wani kokari ba ita kuma sum'a sai ka gama sai ka zo kana ba wa mutane labari kai ai jiyan nan ai ban yi bacci da wuri ba wani yaya ai wallahi ka san muna goma Zulhijja ai ka san muna goma an shekara sake ai ban yi bacci da wuri ba wallahi nayi abin nan to in dai kai dan a ce ah wani masu kokari ne to magana ta kare magana ta riga ta kare
saboda in mun san yanda zamu yi aikin lalata to mun san hadarin da yake rusa mana shi yasa wa an su daga cikin magabata suke cewa yanda ake kwadaitar da bayin Allah wajen hawa aikin lada to a dinga nusar da wasu hadarin abin da yake rusa aikin dan abu kadan zaka yi aikin ka rushe abu kadan zaka yi aikin ka rushe daga ciki akwai riya akwai sum'a akwai hasada duk wannan suna rusa aiki gaba ɗayan su aikin dan adam iya zama haba'an masu so daga mu kiyaye mazan mu da matan mu manya da yara malamai da dalibai mu yi kokarin yin abu dan Allah mu nayi ikhlasi yasa wannan lokacin nake tausayin yan uwa yan siyasa wallahi ina tausaya musu sai ka sami yan siyasa goma da wahala a samu biwa su dan Allah da wahala za su yi abun kirki abun ayaba amma wallahi da duniya suke ina yan media a kar a ba su yan media sun zo su dauka kyauta fa zai yi wa talakawa ko miskinai ko zai je gadan asibiti ya dubiya amma sai ya tafi da yan media a bayan sa suna biyan sa suna haska suna dora duniya a ai wani ai mai kokari ne ai iya zuwa asibiti dubiya ai iya zuwa gidan marayu amma duk duniya kuma suna gani ai ba siyasa ba ai a matsayin ka na musulmi akwai abin da zaka yabo yayi ko kai ne shugaban kasa shine da sarkin siyasar kasar nan ko to ai dole a shine mana tunda ba shi bane ya samu kujera ba ba siyasar to ko shine ai ya kamata a ce ya boye wani aikin yayi dan Allah a matsayin sa na musulmi ai in yayi abin siyasa yayi yayi wa yan siyasa kayan su to ya boye wani wanda zai gyara tsakanin sa da Allah sama kai ka buye kai shiga bultu din kai da wani aminin ka ko da wani danka ko da wani kanin ka ku dinga tafiya gunda yake na alkhairi ne kuna yi wannan yana da kyau mutun ya koyi irin wannan gunda ya ga za a gane shi ai ta surutu to ka canja kama ka je gun a wani yanayi wanda ba za a gane ka ba kai alkhairin haka ake so ka gyara alakar ka da Allah ka gyara alakar ka da Allah amma an ka biya wa mutane to babu shakka wallahi za su kai ka sabaroka za su kai ka su baroka kuma za su yi ma abinda wallahi sai kai kuka da hawaye a gobe alkiyama domin za ka dauka za su taimake ku babu abinda za su yi ba kowa ta kansa yake yi Allah ta'ala ya tsare mu ya ba mu ikon yin ikhlasi cikin ayyukan mu aiki baya zama aiki a gun Allah sai an hada shi da ikhlasi hunafa kuma Allah ta'ala ya ba mu doka mu tsaya ai mustaqimina ala dinil haq alhanif a larabci shine alma'il anil hawa yini hanif mutumin da ya karkace kaucewa son zuciya wanda ya tsaya kan daidai yini hanif an fahimta yini hanif wanda ya kaucewa son zuciya da abin nan da wasu abubuwa marasa dalilai ya tsaya kan gaskiya yini hanif to shi ba wanda ya dace da wannan sufar shine ahya addinin musulunci addinin musulunci ma'ilun anil adyanil batila addinin musulunci duk wani abu da yake bauta Allah da sunan addini a baya to addinin musulunci ya saba masa ya tsaya ya tsida mabiyansa akan gaskiya akan abi Allah shi kadai yasa Allah ta'ala a Qur'ani yake cewa ka fada musu su zo a ka ce qul ta'ala ko قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نشرك به شيئا ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون الله يقول يا أهل الكتاب كتمسوا يا أهل الكتاب اليهود والنصارى تعالوا كذو إلى كلمة ما حدد مودكوكم وتكلمة وأن السواء بيننا وبينكم ذات ديدي تسكاد مودكو كوا يأجي سنزوك شخص أي كوا يسند الله ديكو أي كوا يدد الله tunda manzon da yazo ya ce Allah ne ya turo shi to ku ku aje na ku sarra mu ma aje abin da kuke ganin kamar sarai ne muke mu hadu akan Allah na abu da ila Allah kowa ya aje na sa mu hadu bautawa Allah shi kadai
wala nushrika bihi shay'a ko mu hadu kar mu yi wa Allah tarayya kar mu yadda mu hada Allah da wani in kun yadda ku zo mu yi wannan to shine musulunci da mai kage ya saba yahudanci ya saba wa nasaranci tunda a karkashin maganar akwai son zuciya akwai kuma abubuwa da ba daidai ba da suka cakura addinan su da shi to musulunci iya koran son zuciya iya koran san rai duk abin da gari na san rai ne to ba addini bane sai dai in kai ne ya kawo cikin addini amma ba musulunci bane musulunci babu salafi babu ta'assubanci babu san kai babu kabilanci cancanta da bin gaskiya shine musulunci kawai yasa manzon Allah lokacin sa sahabinsa sun samu wanda rigima da idihi da wani bai ude manzon Allah cikin bai fahimci abin bai biya sahabin gaskiya Allah ya dinga sako da ayoyi a cikin suratul nisa ko suratul maida ya dinga magana sai da manzon Allah Allah ya fahimtar da shi cewa wannan sahabin nasa ne bashi da gaskiya aka kira shi kuma aka tabbatar mai da rahin gaskiya sa aka bai bihudi gaskiya wannan kuma shine addini yasa yake lokacin da wani yayi sata za a yanke mai hannu dan dangi ne dan manya ne sai aka ce to yanzu za a samu yajojan manzon Allah ya nemi alfarma wana wana na aibe kamata a ce dan gidan wana dan gidan honorable kaza a ce za a yanke mai hannu ai kamata ai da dan talaka ne sai a kyale shi misali aka ce to yanzu ba wanda za a tura wajen manzon Allah a tura Usama bin Zaid tunda shine hubbi bin hubbi rasulullah manzon Allah akwai wata official kauna da yake wa Zaid kai Usama bin Zaid da kaunar akan Usama take afwan Zaid bin al-Harisa da ya rasu kuma sai kaunar ta dawo kan dansa Usama bin Zaid aje a samu Usama shine manzon Allah iya kaunar sa over aje a ce ni je ne ni alfarma a gun manzon Allah kada a yanke wa wannan mutumin hannu Usama yaje shi ya rasulullah nazo muna neman alfarma wannan barawon da yasa ta aka kama shi wai kar a yanke mai hannu yace Usama yanzu kai ne zaka zo ka nemi alfarma akan haƙin Allah kai za a turo haƙin Allah kace kada ayi yace law Fatimatu bintu Muhammad sariqat laqad adyadaha manzo Allah yace wallahi da Fatima yata ce ta za su yi sata a kaddarance a kama ta da shirda da sai na yanke mata kun ga addinin musulunci ba ruwansa da wani dan waye a'a abin da ya cancanta ayi an fahimta yasa a yanzu akwai kalubale da yawa ga sunan ba a gun an su daga malamai da kungiyoyin addini da ganin wani abin wallahi ka sare yake kuma ku malaman ku ne wa rasul anbiya yan ta kai ta kawo a galabiya kananan malamai an gane ko wanda to ko da kimi shiru dai to kananan malamai suna da iyayen gida yanzu ta kai ta kawo irin wa'an su tafiyar da wa'an su mutane in dai kai ba kai da ubangida a sama to duk cancantar ka wallahi in minbarin wa'azi yake hawa ba za ka hawa ba duk karatun ka duk tilawar ka amma idan kana da ubangida a sama a cikin manya-manyan to ko ba ka hawa minbarin local government to za a yi saka a hawa minbarin kasa kaga wannan an koma siyasa kenan an koma wani abin da banki wani ba addini bane addini bai da wannan ba cancanta ake yi duk wanda ya cancanta zai yi a gane a fahimta ko ba dan kowa bane har in dai sakonsa zai gamsar da al'umma ko a tsorahi al'umma wazi amma yanzu abin ba haka yake akwai malamai suna ne ilimin sa kamar ya fito daga bakin su tsabar ilimi amma ba su da iyayen gida sama ko jin su ba ai kuma a dora wani daga ji malam iya ta kwaba in kai dalibin ilimi ne ka san kawai yi ake dai abin ba ba ya tafiya sai saboda ka irin wannan in yi shigo cikin addini da son zuciya riga ya shiga ko musulunci bai da wannan ba illa li abdullahi mukhlisin lahu din ayi ikhlasi kuma ayi addini dan Allah hunafa a tsaya daidai kada a kawo son zuciya a tsaya kan gaskiya ka kauce dukkan abin da zai kawo son zuciya cikin addini abu na gaba wa yuqimu salah Allah ya umurci mu mu tsaya da sallah bayin Allah tsaya da sallah bi arkaniha wa qawaidiha wa shurutiha da ka'idojin sallah da rukunanta da shartodinta da sanin lokacinta da salon mubtilat nata da qablinta da ba'adinta wajibi ne akan kowane musulmi yayi kokari sanin wannan wa yu'tu zakka Allah ta'ala ya umurci wadanda suke da hali su ba da zakka wanda Allah ya ba su dukiya ta kai nisabi ko dabbobi suka kai nisabi ko amfanin gona ya kai nisabi to Allah ta'ala ya ce wajibi ne su ba da wannan zakka din
تؤخذ من أغنيائهم وتردوا إلى فقرائهم أكرباغو موادة أباوة تلكاوة مبقاتا هكا الله تعالى يسأل زكا أبا يمتا ينزو كليا كي وجن جيتين تتو مليان يا كي وجن مليان بيو باكا لن إنا سمانين دي شيني أبن دي كاما نسادي إن كان دي كليا كي دبد مليان بيو تو انسك شكارا أهنونكا تو شيكي نزاها كاسا سجدا أربعين كبادة دي مليان دي دي زكت إتتنيرا دبو إشيرين دي دي shine ka kasa ta gida 40 idan kudin ka ya kai naira miliyan 2 to zaka kasa naira 50 iba ka bawa wanda Allah ya ce gaban su shikenan ka gida amma an kaki kuma akwai narkun azaba iya jiran ka gobe alkiyama amfanin gona sai ya kai buhu shida da wani abu ba kuma can ka wani mawaki can ka wani magero can ka wani maridi can ka wani magyada duka tattara su ka bada wannan nisabin a akwai abin da malaman fiqh suke cewa jinsun da ajnas akwai abin da baya haduwa akwai kuma abin da yake haduwa abubuwan da ba su haduwa ba za a hada gero da dawa ba ba za a hada wake da ridi ba an fahimta ba za a hada gyada da dawa ba ba a rasuwa wannan su ne ajnas wanda jinsun su ba zai haduwa amma wake da babbansa da karaminsa da farinsa da jansa indai kai ka noma can ka sa ja can ka sa manya manya can ka sa karana indai sunan su waken to duk zaka iya hada shi kaga me ka samu idan duk sun kai bushi da rabi to zaka fada zaka a cikin su haka nan gero da baiwa ana hada su haka nan dawa faranta da jetta da yar wurinta da yar kakanta duk ana hada su a guda haka nan gyada da nau'o'inta da yar wacece da yar wacece indai sunan ta gidan kai ka shuka sun kai ne sabi duka zaka hade su ka bada da sai to wannan shine abin da malamin fiqh sai jinsun da ajnas amma idan ajnas ne ko da sun kai buhu goma amma wancan buhu uku wancan buhu biyu can buhu ɗaya da rabi ko da sun kai buhu goma sha to ba zaka akan su an fahimta in can biyu ne can uku can biyar can uku can biyu duk ba su kai a ɗaya ba da nisabi ba ba zaka akan su sai dai zaka yi kyauta ko sadaka ta neman lada sai ka bayar dabbobi kuma ga sunan daga raquma ni sun kai biyar za a fara fidda akuya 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 har sai sun kai 25 za a bada bintu makat daga nan suna sama suna sama haka dai su ma shanu sai sun kai 30 an gane ko za a fara fitarwa su ma awaki sai sun kai 100 za a fara fitarwa da awaki da tumaki duk wannan shine abin da aka ce a bada zakka amma yanzu sun masa eh Allah ya sauka a to ni ai wake da waken soya amma za su hadu bai waken soya kace eh kuma wancan waken ci ne go yawa za su hadu ba yawa wayu utu zakka a bada zakka sai Allah ya ce wa zalika dinul qayyim wa zalika ai ma umiru bihi min alquran ma umiru bihi fil quran abinda Allah ya bada wannan umarnin a qur'ani shine tsayayyen addini yawa ba san zuciya ai ikhlasi ai dan Allah a tsayi da sallah a bada zakka an bayyana a kaucewa shirka da san zuciya to Allah ya ce irin wannan shine addini tsayayye ashe duk addinin da babu ikhlasi ba addini bane in ma addini ba qayyima bane ba tsayayyen addini bane wa zalika dinul qayyima ay al millatul qayyima al mustaqima allati umiru biha fi tawrat wanda irin wannan shi Allah ya bada doka ai a taura lokacin annabi Musa wal injil ya bada doka lokacin annabi Isa ya cikin linjila wa fi sufi ibrahim alayhi salam irin wannan tsayuwa akan gaskiya shi Allah ya bi annabi ibrahim doka ai a lokacin sa walam yu'miru bi shay'in jadid kuma Allah bai bada doka ai wani sabon abu game da tauhidi ba shi tauhidi abu ɗaya ne tun daga annabi adam har zuwa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inda ya tauhidi ne abu ɗaya ne kawai tauhidi baya canjawa an fahimta tauhidi baya canjawa abin da yake canjawa shari'a shari'ar wannan annabi ta sha ban munta wannan li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja an fahimta amma shi tauhidi abu ɗaya ne baya canjawa baya canjawa in dai tauhidi ne abu ne guda ɗaya wanda ba zai yi canja ba an fahimci wannan wala takunu kallan tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahum albayyinat Allah ya ce kar ku zamto irin waɗannan da suka rarrabu cikin addinin su
min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujja ta zo musu. Wa ula'ika lahum adhabun adhim, irin waɗannan mutane suna da azaba mirdi a gaban Allah a gobe alkiyama. Fa maktalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, basu rarrabu cikin addinin su face sai da ilimi ya zo musu, shine ilimin tauhidi. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamah bima kanu fihi yakhtalifun, duk ayoyi dai ga sunan wanda suke magana kan tsayawa akan gaskiya da kuma tsayawa akan tauhidi. Mimma yujibu at-tanfir anhu fayanfiru iwa mislu tafarruqihim, Allah ta'ala ya wajabta duk wani wanda ya bar addini san zuciya ko shirka kuma ku rabu da shi. Fa yu'minu ba'dhum wa ansu, da suka ji wa'azi sun dawo, wa yakfuru ba'd wa ansu, kuma sun kafirci, ma anna kutubihim fiha amrun bittiba'i muhammad wa dinihi, bayan cikin littafansu akwai umarni bin manzon Allah da addinin da zo da shi. Wa iza ja'a kai lokacin da manzon Allah din yazo, to ba kai fa kafaru bihi wa tafarraqu farqan mukhtalifa illa hawa, malaiti to ba abin da yazo kafir cewa manzon Allah suka sa san zuciya, bayan yazo to fa ce san zuciya kawai, san zuciya ne sai suka bar manzon Allah suka rarrabu cikin addinin su. An fahimta? Summa zakara ta'ala jaza'u kullu firqa almu'mina bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal kafira bihi mubtadi'an bil kafira faqal, sai Allah ta'ala ya zai mana bayani kan makomar kowane bangare, mu'mini da suka gaskata manzon Allah da kafirai kuma da suka bijire masa, amma sai ya fara magana kan kafirai yace إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. Allah ya ce innal ladhina kafaru, kaga waɗancan kafiran da suka kafircewa manzon Allah bayan dalilai sun tabbata cewa shine manzon ƙarshen zamani, min ahlil kitabi, wannan kafirawa daga cikin ahlul kitabi suke, wal mushrikin, da mushrikai, da su ba su ma yarda da bautar kowa ba, sai san zuciya da gumaka, to irin wannan Allah ya ce fi nari jahannam, makoma su tar jahannam ne. Kafircewa manzon Allah iya sababa mutum zuwa wuta, kafirci da shirka suna sababawa mai su matukar bai tuba bai mutu a wannan, suna sababa mai wutar jahannam. Wanda suka kafircewa manzon Allah daga cikin ahlul kitabi ko mushrikai, to Allah ya ce sakamakon su tar jahannama ne, ai halun muqaddara, wanda hal ne na su za su kaddara su ta dindindin tana cikin wutar jahannam, ai muqaddaran quludihim fiha, Allah ta'ala ya kaddara musu dawoma cikin wutar jahannam. Kaga ashe duk abin da kafiri zai ba abin sha'awa bane, agun kai dai mai imani bai ma kamata kana sha'awa sa duk abin da zai, wallahi ba abin sha'awa a jikin kafiri. La yaghurannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil suma ma wahum jahannam wa bisal mihad, duk abin da za su yi ta walwalar su da juyawar su a cikin wannan duniya, kare baka shi, kare rude ka. Allah ya ce mata'un qalil, dan jin daɗi ne dan kaɗan, wanda za su ji daɗi ne kafin lokacin mutuwa su yi. Allah ya ce bayan mata'un qalil kuma sun mamawa hum jahannam, makoma su shine wutar jahannam wa bisal mihad, makoma ta yi muni, a ce makoma ita ce wuta, wannan makoma ta munana. Saboda haka duk kafiri ba abin sha'awa bane a gurin, ba abin sha'awa bane, ko mun irin dukiyar da ya samu Allah ya bashi, komin irin mulkin da yake da shi, duk irin dukiyar da ya tara, agun kai dai mai imani, wallahi ba abin sha'awa bane, tunda ka san ƙarshensa, ƙarshensa shine wutar jahannama kawai. Kuma malamai suna cewa da za a samu wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya tunda aka haife shi har ya mutu bai taɓa sanin wani abu ya wahala ba, jin daɗi yake yi. Iyama ta je ta tsaya bai je gun Allah a daidai ba, a tsoma shi a wutar jahannama da sakan ɗaya, sakan ɗaya a fidda shi a tambaye shi me jin daɗi, zai ce wallahi bai sani ba, zai ce a lokacin ma ya fara jin sunan wani abin da jari ne sani, shi kai wahalar ya sani, wannan sakan ɗayan ta mantar da shi duk daɗin da ya ji a duniya duk shekarun da ya yi. Wannan fa ita ce wuta,
wanda idan ta take jiran duk wanda ya kafir cewa manzon Allah da musulunci hakanan da a kaddara mutun tunda yazo duniya har ya mutu wahala yake sha bai taba dandana wani abu na jin dadi a duniya ba ya mutu da imani ya samu aljanna a sashi aljanna da dai sakan dai a kiddici a tambaye shi me ya wahala zai ce wallahi bai sani ba zai ce yanzu ma yake jin sunanta a bakin kullahi bai sani ba so daga aljanna ita ce abin nema wuta kuma ita ce abin neman tsari a gun Allah mu dinga neman aikin da zai kusantar da mu Allah mu samu aljanna mu dinga yin aiki da addu'a Allah ta'ala ya tsare mu daga fadawa cikin fiyinsa da wutar jahannama musifa ta kare in aka ce dan adam ya shiga wutar jahannama bala'i ya kare idan ba za ku iya tunawa ba dukkan wani kafiri da qur'ani yake ba mu labarin sa yayi wa Allah tawaye tun daga fir'auna ba har irin su Abu Jahil har irin su Namruz to duk fotan nan ce ba kuma su ba wani gunda za ka yi su ba wutar ba duk wuta ce kuma su to kai kuma da gashi nan kana sallah kana kwatantawa kana azumi kana waye kuma son zuciya ya saka tafi ka je ka zauna da su ai asara ta zama asara ai asara ta girma wannan asara ta girma saboda ka kafirai da mushrikai wutar jahannama wuce kuma su jalla khalidina fiha za su dawwama a wannan gida ai halin muqaddara ulaika hum sharul bariya Allah ta'ala ke cewa ulaika ismul ishara wadancan kafiran da mushrikan su din dai sharul bariya al bariya al khilqa su ne mafi sharin halitta Allah ya ce babu mafi sharin halitta cikin halittunsa kaman kafiri an fahimta shine mafi shari kaf a cikin halittun Allah wanda ya kafirci ya yi shirka ya zama dan wuta to su ne mafi shari cikin halitta bi kufrihim bil haqq sai malaki ta domin sun kafirce wa gaskiya ba da ma ta bayyana lahu bayan gaskiya ta bayyana gare su fala uzra ba wani uzri ba wani hanzari illa li ainad wa takabbur sai dai kawai taurin kai da girman kai wal hasad da hasada abin da ya jawo musu fadawa cikin kafirci an bayyana wannan kuma wannan abubuwa da malaika guda uku nan har yanzu wa'ansu daga cikin musulman ana fama da su al-inad din at-takabbur din al-hasad din ku duba su ne ginshikin zama matsala a gun kafiri da kin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taurin kai kin karbar gaskiya da girman kai rena mutane da kuma hasada jin haushin wata ni'ima ko baiwa da Allah ya bawa duk musulmin da yake da dabi'u irin wannan in bai yi kokarin ya tuba ga Allah Allah yayi mai su wallahi zai tsinci kansa a wutar jahannama to inda manzon Allah ya ce kun ga hasadan nan ana ganin ta kamar wasa to duk wani aikin ka mai kyau in kai tana zuwa tana cinye shi ta'akkulul hasanati kama ta'akkulun narul haqaba tana cinye kyawun ayyuka kamar yanda wuta take cinye kirare ko auduga in dai mutum mahasadi ne to shi kam iya aiki iya rushewa iya gini iya rushewa duk abin da yayi babu ya zawo ziyo kuma hasadan nan abace ne mai sa mai ite ka samun nutsuwa a rayuwarsa duk abin da Allah yake bashi ya rena kullun idan sa kallon nawa ne yake yasa Imam al-Hasan al-Basri yake cewa la ara zalim ashbaha bil mazlum min al-hasid yake cewa ban taba ganin azzalimin da yi kama da wanda aka zalunta kawai mai hasada ba shine azzalimin amma kuma yayi kama da wanda aka zalunta in hasada ta yi hasada sai ga mutum kawai yayi kamar baki da lafiya wai dan me wani zai san jariga dan me wani zai san mota shine da musa kawai ba kansa baya ciwo bahi da zazzabi bahi da komai amma wallahi sai ya wuni ko magana ba zai yi ba me yasa wani yayi abu kaza ya fili kaga yayi kama da wanda aka zalunta duk abin da Allah ya bahi shi baya gani me yasa Allah ya ba wani kuma shi mai hasada kai tsaye fada yake da Allah kuma kullun in ya ganin Allah bai iya ba me yasa Allah zai bi wani abin jannan Allah ta'ala ya rama mu da hasada Allah ya tsare mu summa da zakarta ala al firqatu thaniya al mu'mina faqal sai Allah ya fadi bangare na biyu na masu imani sai Allah ta'ala ya ce na'am innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya Allah ta'ala ya ce
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأن نسير الله يمين تزوج قوم أقران إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها شندي يفار صوا بكرة كبيرة سؤال أم بيمتى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات قدوا قوم من يجيب أقران هو أمك أكتم بيجا بدها كهكني أنغاني هو ناباكو بونسونا هو أرما يا هو قدوا قوم من يجيب أو نسك إيماني أنغاني هو بالله وصدق بمحمد صلى الله عليه وسلم سكي إيماني ده الله سك جسك تمنزن الله صلى الله عليه وسلم الإيمان له أركان ست وما إيمان نيجي دروكني قداشي ده كمين ده معلومينس كتبياني الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وأن تؤمن بالقدر خيرها وشرها ونسوني أبواب الإيمان أنا سوكو إني كسانشي كسان إرمينيني أكيني في دشي الإيمان بالله مأكيني في دشي الإيمان بالملائكة بالكتب بالرسل باليوم الآخر بالقدر هو إني أنا سوكو جيما لمي سوكو ياما مأكيني في دون إيمان سوكو واني جملة إيماني دون أن أبواب ناسا sannakum ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk abinda manzon Allah yazo da sako da shi yace sami'na wa ata'na gaskiya ne sannan ya goya da amilu salihat da ayyuka na kwarai ga imani kuma ga amalu salih imani da kuma ayyuka na kwarai ayyuka wanda aka yi su da ikhlasi ba ayyukan da aka yi su da riya ko nuna wa mutane ba ai bi ma ja'a bihi yayi imani yayi aiki na kwarai irin aikin da manzon Allah yazo da shi ayi to irin wadannan ulaiika ismul ishara hum sunni khairul bariya ay khairul khilqa sunni mafi alkhairin halitun da Allah mafi alkhairi abinda zai jawo ka fada layin mafiya alkhairi shine imani da aiki na kwarai ba launin fata ba ba tarin dukiya ba ba tarin shekaru ba mukami ba al-imani wal amalu salih sai ka fada cikin mafi alkhairin halittar Allah kafirci da shirka sai jefa ka cikin mafi sharrin halittun Allah an fahimci maganar al-iman wal amalu salih imani da kuma ayyuka na kwarai suna kai mutun kololuwar daraja ya fada cikin layin annabawa wasiddiqina washuhada wasalihi wa hasana ulaika rafiqa imani da yake na kwarai zai kai dan adam zuwa ga wannan martaba ya gashi ga shuhada gashi ga siddiqin ga auliya ga salihin alahira ya kafada da kafada suna yawo da su in imaninka ya kai kuma ka goya da ayyuka na kwarai suna cikin mafi alkhairin halitta lin shirahi sudurihim lilhaq wattiba'i domin Allah ta'ala ya bude kirjin su gaskiya suna fahimtar gaskiya an gane da kyau ka san baiwa ce da kuma hikima daga Allah da son Allah da rahama gare ka a ce kawai duk abin da yaso ma na gaskiya kana gane shi ini inshirahu sabr duk inda aka ci kuda kai Allah iya baka basira ka gane gaskiya to wannan zabi ne daga Allah duk wanda Allah ya bashi wannan to Allah ta'ala ya zabe shi linshirahi sudurihim lilhaq wattiba' da bude musu kirji wajen gane gaskiya da kuma bin gaskiya din القرآن الله تعالى نشوى فمن يرد الله أن يهديه فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون فمن يرد الله دون الله يسوشي أن يهديه Allah ya so ya shiryar da shi ya sharaha sadrahu lil Islam Allah sai ya bude kirjin sa ya dinga fahimtar musulunci da abin da aka ce doka ce ta musulunci sai ya fahimci ta ya aikata aiki da ita Allah ya samu da cikin su wa man yurid an yudilla wanda kuma Allah ta'ala ya yi nufin batar da shi ya ji al sadrahu dayyika zai sanya kirjin sa muntace duk abin da aka faɗa masa na gaskiya ba zai dauka ba sai dinga kallon masu fadar ai rabu da su ai su ma dan ban samu gubari
ai kaza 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 ai kaza kaza ai kaza kaza to wannan ya samu dai adiqu sadr a kurjin sa ya matse gaskiya ba ta iya shiga harajan ka annama yas'adu fi sama kurjin sa ya untace ya matse ya zamto kamar wanda aka tilastawa sai ya hau sama babu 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 kuranga a tilasta masa sai ya hau sama amma babu babu tsarin da zai yi Allah ce kazalika yaji alallahu rijisa alal ladzina la yu'minun haka Allah ke sa dattin cikin zuciya na rashin karbar gaskiya a gun wadanda ba su da imani akwai hadisi wanda Imam Muslim ya fito da shi daga Anas dan Malik Allah ta'ala ya kare yadda da shi kale ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wani mutun ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faqala manzon Allah ya ce ya khairul bariya ya kai daya daga cikin mafi alkhairin halittun Allah faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce zaka ibrahim alaihi salam wanda za a fada mai wannan sunar ko gizo ba za ka yi ba to annabi ibrahim an bayyana irin masu surutan nan ne wani ya zo gun manzon Allah ya zauna a ja khairul bariya sanin da zuwa khairul bariya sai manzon Allah ya ce a wanda za ka fada wannan kai tsaye ne annabi ibrahim alaihi salam an bayyana ka san akwai yan tsatso baki na ai kaza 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 to sai manzon Allah ya ce a wanda za ka fada wannan kalmar ko gizo ba za ka yi ba an gane ko ko gizo shine annabi ibrahim alaihi salam haka manzon Allah ya fada ka fada kan ka tsaye a ina fata kun bayyana shine annabi ibrahim alaihi salam Allah ta'ala ya san mu dace wa amma nabina muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa huwa sayyidun nas ajma'in yawmal qiyamah amma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaban mutane gaba daya a ranar alkiyama bi dalili hadisi abi hurairah radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana waladu adam yawmal qiyama ana sayyidu walidi adam manzon allah yace ni ne shugaban yayan adam gaba daya a ranar alkiyama wa awwalu man yashiqu anhu alqabr kuma ni ne farkon wanda kabari na zai fara kecewa wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'i ni ne farkon wanda za a ci ta kuma ni ne farkon wanda zai ci to haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama aya ta karshe mana جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه جزاؤهم ساكمكم سوء إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات sakamakon su abun ubangijin su shine jazaohum inda rabbihim sakamakon su nan ga Allah mahaliccin su ubangijin su shine jannatu adni can an ce ulaika hum sharul bariya an gane ko innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannam an fahimta an ce wutar jahannama ce makomar su nan kuma aka ce sune khairul bariya kuma jazaohum inda rabbihim jannatu adni sakamakon su nan ga Allah ubangiji ne aljanna ta zama ai jannatu adni iqama aljanna da in ka shiga ba fita a cikin ta tajri min tahti al-anharu kalin fiha abada wanda ruwa iya gudu karkashin gidajen su za su dawama a wannan gida har abada khalidina fiha abada shi kuma ya mai mai sau shida qur'ani an bayyana khalidina fiha abada sai da Allah ya mai mai ta wannan sau shida qur'ani mai girma radiyallahu anhum Allah ta'ala ya yadda da su wa radwa an kuma su ma sun yadda da Allah Allah ya ce wa ridwanu minallahi akbar bayan ba da aljannar kuma Allah ya amince da su wanda shine farala mafi girma wanda yan aljanna za su samu Allah ya samu na rabu a cikin su radiyallahu anhum ay radiyallahu anhum bi da'atihi Allah ya yarda da su ya amince mu domin sun masa da'a a duniya wa radwa anhum bi thawabihi kuma su ma sun yadda da Allah cikin irin sakamakon da ya ba su zalikal jaza alhasan sabit wannan sakamako mai kyau tabbatacce liman khashiya rabba iya nan ga wanda ji tsoron Allah cikin zuciyarsa maganar ikhlasin can dai ta dawo an fahimta liman khashiya rabbahu ga wanda yake yin abu don ubangijinsa ba don idan mutane ba ga wanda ya sa tsoron Allah cikin al'amuransa gaba daya khafa iqabahu
wanda in zai aikin zunubi ya tuna akwai azabar Allah ya daina in zai aikin da ya kara azama ya gane akwai ni'imar Allah ya ci gaba to irin wannan sune kashiya rabba an ma'asiya fantaha an ma'asiyati ta'ala kuma sun kame game da sabon Allah ta'ala wattiba'i amra kuma kullun suna bin umarnin Allah bittiba'i wajen bibiyar sa amrahu fittiba'i umarnin sa cikin bibiyar sa walam yatakabbir an ittiba'i alhaq ba sa girman kai wajen bin gaskiya inda zuhurihi a lokacin da gaskiya ta bayyana duk fa wannan irin suffofi wadancan kairul bariya din ne a fahimta ba sa girman kai ba sa kin bin gaskiya suna kamiya daga sako suna yin abu dan Allah suna jin tsoron Allah suna bin umarnin Allah suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to irin wannan sune khairul bariya wa min alhikma ma rawa Anas Malik ya daga cikin hikima akwai hadisin da Imam Anas ya rawaito bin Malik hadisin ya cikin littafin Bukhari annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala li Ubay bin Ka'ab manzon Allah ya kira Ubay bin Ka'ab ya ce ya Ubay ka zo Ubay kuma iya cikin alaramomi tun lokacin manzon Allah yana nan da rayuwar shi yace inna Allah amarani an aqra alayka lan yakun alladhina kafaru manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Ubay bin Ka'ab yace ya Ubay Allah ya ce na karanta ma suratu lam yakun an fahimta manzon Allah ya kira Ubay yace Ubay zo Allah ne ce na karanta ma lam yakun alladhina kafaru na karanta ma faqala ubay sai ubay yace wasammani Allah manzon Allah yanzu Allah ya kama sunana yace wallahi Allah ne kama sunan ka ubay ubay ya ji dadin sama Allah ya kama sunan sai yace a karanta masa qur'ani daga nan faqala annabi sallallahu alaihi wasallam na'am sai manzon Allah ya ce haka ne ubay Allah ne yace a karanta ma ya kama sunan ka fa baka ubay bin ka'ab sai ubay ya gama kukan dadi Allah ta'ala ya ambace shi yace a karanta masa alqur'ani قال القرطبي إمام القرطبي يتي وفيه من الفقه قراءة العالم على المتعلم إمام القرطبي يتي أكو يفقه أو أن حديثا وجن كرات مالمي أكم يقويا تند مزن الله مالميني تيكم أبي صحابين يقويا وقال بعضهم وأنصم على من سكتي إنما قرأ النبي صلى الله عليه وسلم على أبي ليعلم الناس التواضع manzon Allah ya karanta Ubay Qur'ani domin ya nuna mutanen duniya shi mai tawazu ne sahabin sa ma ya isa manzon Allah ya karanta masa alqur'ani li Allah ya anifu ahadan min ta'allum domin kada wani ya cira kai dan Allah ya ba shi ilimi ce ba zai koyar ba to ga manzon Allah afdalul kirki amma iya koyar da alqur'ani wal qira'a ala man dunahu fil manzila ko manzon Allah ya koyar wanda bai kai daraja ba fa qultu yu'ayyidu hadha darsu sura kuma wannan sura tana koyar da mu wannan fa inna ahlul kitabi umiru bi akdhi alqur'ani minan nabi sallallahu alaihi wasallam domin ahlul kitabi an ci zo manzon Allah ya karanta musu alqur'ani wa huwa dunahum min azzaman fa abawu aw halaku ko manzon Allah ya zo bayan su an ba su da can sura kuma lokaci yayi mana za mu samu matsaya ne insha Allah abinda muka faɗa daidai